A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da kar dawon nan tasha mai barka tasha ta Global TV wan tasha ce ta addinin musulunci wacce sa baka muku shiri-shiri irin addinin musulunci wanda insha Allah yau ma ta kara kawo muku wani shiri na addinin musulunci wata takaitaccen nasiha wanda bai gabatawa shine Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahya Jingiri shugaban haddiyar kungiyar ta jama'a Asrul Izalatul Bidaya wa Iqamatus Sunna inda yake magana ne dangane da abin da shahi tauhidi da wayansu abubuwan da suka faru kwanakin baya da dama wanda an mutane da dama sun rasa tauhidin su ta gehe yadda da wayannan abubuwan wanda insha Allah za ku ji hujjoji ayoyi da hadisai daga bakin malam wanda insha Allah zan sa muku wannan abun kuma ku saurara fata dai ubangiji Allah ya muna muwafaka kuma ya ba malamai irin ya kara muna malamai irin wanda yake iya tuwa hili su faɗi gaskiya ko min dacinta wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam bismillah ilahi tarja un wannan duniya da kuke gani wallahi tallahi dukan mu wata rana sai labari ba mu taba zaman duniya ba mun ga na ba gamu ba to na mahaifina ya koma ga Allah Allah kamar rahama na ji a tumata ta koma ga Allah Allah mata rahama to kan ma ka san bayani kakata da kakana duk sun koma ga Allah anya abin da ya zo ya dauke su zai banni kai din kai fa to ke fa saboda haka ilaihi turja'un zuwa ga Allah ake mayar da ku wata rana yanzu an gama an yi tashin alkiyama kowa ya kama gabansa Allah ka mana hisaban yasira hisabi mai sauki kan tasawar hantsi muna gidanmu na aljanna Allah ka shigar da mu da rahama sai mun yi baccin tuhurai na tasawar hantsi sannan kuma babu wata rana ko wani abu mai iska a cikin aljanna haske mai gangariya da inuwa ta har abada Allah ka ba mu da rahamar ka sai ga ne in ba shaitan da sharri ba ya za a yi mutum ya sake musulunci ya kama bata na sarki so yana an mutu a karkashin gado tsoron corona na sarki an gudu ba a tsira ba kai ga mutum na karkarwa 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 mai ne ya ce corona wai ga maga ya ce Trump to Trump ya mutu ne ko yana da rai yana da rai to akwai abin da duk mun san yana so wai san abin mayawa to ya tare ko ya fadi Allah sarki to kaga dha'ufa talimu wal matalu ko sarakunan gari kaza da ƙasa kaza da Allah ya daga daraja ku kuka kama kuka saki Allah kuka kama masu kudin Amurka kuka kama sarkin su to ya fadi da ufa qalimu wal matalu an yi haihuwar guzuma ba kwance uwa kwance jama'a wazin nan fa kai wazi kai ya dau ra'ayi ka duba sharri irin na kafiri namiji da mace wallahi mutumin duk da yake bin yanar gizo a makon nan ya ga abin da professor professor consultant consultant a nan Amurka manya turawa suka fito suna ye kowa cikin duniya ya jama'a duniya kar a zo a ce za a yi muku rigakafi za su yi amfani da jikinku ne su ɗauka su kai shi ga antena da turawa ba manya manya suka ce ga wata masifa can za a kawo muku abu a ce muku za a yi muku rigakafi kowanne aka matsa ma pat to an sake ma wata dalma ka zama handset an kai hira tana tashar handset ɗinsu don sun sa maka abin gadinka kuma wai sunan abin wai rigakafi Allah ka rushe yaƙinsu Allah ka tona musu asiri kuma a tabbatar muku za su faɗi ko suna halitta
wa maliki Allahu khaliqu kulli shay'in Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil Allahu Allah khaliqu kulli shay'in shine malikin kowani abu to inda wani wanda zai ce sai dai kamar abu kaza ne ba halitta Allah ba inda shi ya fada wallahi ba ba wani mahalicci sai wa sai Allah Allah ya karama lafiya amin saka gama an yi gundun gundun din marasa imani fa irin su Fir'auna Fir'auna yace shine Allah to yanzu ko a Masar in ka je Masar kana neman gidan su Fir'auna wallahi ba ba sallayin ba wannan rabul mun sha zuwa Masar ka san gidan Fir'auna sai dai bandar sa aka ce tana nan yawa to dama yana ya zace zai zaman to banda ina magana sa ta cewa shine ubangiji ta rushe ya kunyata to da kafirin Fir'auna nada wanda aka ce zai shekara 40 bai yi zazzabi ba da kafiran yanzu wanda kowa da kutun kwayasa kun san kafiran yanzu kowa da yan kutun kwayasa wata ya ce mata kullum sai ka sha wannan ga doka ka bai da yaso yace banda banda nama mai wajiya yawa banda rake banda zuma banda naman kaza ana cicire karfi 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 jama'a banda nama mai wajiya banda naman kaza banda naman kaza na kifin makaras majiya dadin yau ce nafa ko ba ka ba kowa ko kai tafiya da shi a jirgin sauto da ya kwalaba su hakan nan wallahi da sharrin corona ya zo professor wani da wani da wani wallahi rashin hanyar samo magani shine sanadin wani da wanci ko ba haka ba la hayya su professor ga wayo ga rashin wayo dan ne ya dogara ga wani Allah kuma na tabbatar da yan corona ba sa sona na tabbatar ko sun kawo min hari ba iyaka suna nan suna ta mitin a kaina shekara kamar 12 da ta wuce akwai wani professor anan ya tafi Beijing an yi mitin da shi sai ga an sa suna na akan tebur ana magana a kaina shi kuma nan university Jozeki mutumin Ibrani ya dawo shi malam Musa ko ce na ga abun mamaki eh sai na je Beijing na ga an yi table ana magana Alhaji Sani dan Alhaji Yahaya Jingir yace wannan abu ya bani tsoro ya bani mamaki to kai ka tsora ta banda mi to jama'a Allah ya yi rantsuwa ya maya ya ce walaqad wallahi tabbas haqiqa zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins Allah ya ce na halitta don wutar jahannama da yawa min aljinni daga aljannu dan wutar jahannama ne in ji mahalici Allah Allah kai mana tsari wal ins da yawa daga cikin mutane in ji Allah wanda baya faɗa ta tashi ya ce yan wutar jahannama ne Allah mana tsari to amma Allah fa baya tuka da walwala sai ya faɗi yadda za a yi a gane su ya ce lahum qulubun suna da zuciyoyi kamar yadda kowa yake da zuciya da zuciyarsu a gaban ƙirjinsu la yafqahuna biha amma su ba sa fahimta da zuciyarsu da Allah mai fahimta a zo a ce masa ka je ka yanka dan adam kai wanka da jini zaka ci zabe to mai kawo ka kake campaign a zabe ka ka je kai ta wanka da jinin mana to amma wallahi in suka cake wa boka kudi sai ka ji tsoro dan me suna da zuciya la yafqahuna biha Allah ya ce ba sa fahimta addini da zuciyar ta su ka malam mu ba na muka ga yadda ba a fahimta addini tunda za ga ce musulmi kul ka tsara sallah za ka mutu ya ce ina mutu aka ce dan na iska
Suman ta da ce fata ruwa. Dagara da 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 da. Ace ina hancin kan baka ka mutu. Zato ina ta kunkumi jama. Wa za a sawa aure kin jaki yace sarki wane. Profesa wane. Me wa'azi wane. Ye ya samu maganin mutuwa. Jama'a mutuwa tana da magani. Ala rama Allah ya nuna ranar mutuwa sai a mutu. Kawo aya. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Ka dauki yanke, ka dauki yanke, ka dauki yanke. Kullu nafsin wa nabluukum bishari wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah yace kullu nafsin dukkan rai yace dhaiqatul maut zai dandani mutuwa to an ce sai na wani kawai kullu ba kowane rai yace zai dandani mutuwa to waye mana ran duniya ta waye lahira ta waye to ya ba mu kar kowa ya je ya ce bare je neman maganin mutuwa ta kullu nafsin dhaiqatul maut to yan corona an dinga sayar musu da wata laya suna sa a kinja ka maganin mutuwa wala hum qulubun wa yafqahuna biha suna da zuciyoyi ba fahimta wala hum a'yun karkace aljanin da Allah ya yi su dan muta karkace ba sa gani suna gani karkace dan adam din da Allah ya yi su dan muta karkace ba su da kurukurin ido suna da idan duna wala hum a'yunun suna da idan duna la yubsiruna biha Allah ya ce nan idan ba basira a ciki ko yanda dukkan nuna musu abu kace musu ƙarya ce wallahi ba sa ganewa wallahi da idan dinan marasa imani na ganewa wallahi da sun gane luwadi ba zai wa mutum kuɗi ba ba wanda yake yin luwadi dan ya kuɗi to yana basira ba wacce take ma digo dan kuɗi to ina basira walahum a'yunun la yubsiruna biha suna da idan duna kuri ba sa gani da idan duna walahum adhanun suna da ɗan kunnuwa a gabatun kunne fa kan fa amma Allah yace la yasma'una biha wallahi ba sa sauraron wa'azi da kunnuwan ba sa sauraron gaskiya da kunnan nasu wani da ya gance a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sai ku kashe za a damu mutane za a zazzage mutane to ashe shine shaitan din an kodi shaitan sai gudun kuwa wallahi da basira da hankali wallahi abin da yake yawo a sararin samaniya na yanar gizo miyagun kalmomin da turawa suke faɗa cewa ga dukiya nan a afirka a banza waɗannan baƙaƙe a kashe su kawai a ɗebe kuɗin wani bature tare yan kwansa ya ce yau za su zuba ido su bar afirka suna kwana a kan dukiya gashi suna haihuwa ga su da yawa a bar su zo ga amerika nan ana fama da yunwa sai da burgada kame-kame ga jamus an kare ba kowa so ga mummuna yaduwa yace sai sun kulla wata kitmurmura siwa mutane kisan walakanci ne kisan walakanci wallahi wanda ya daga wani babban gwalmi ya daki wani ya kasara shi ya mutu to ya mutu da girma fiye da wanda aka bashi mashi aka ce dubu gaban kirjinka ka caka to wanda aka bige da gwalmi ya fi shi daraja ko bai fi shi ba wannan da kansa za a ce kashe kanka da kanka yanzu billions nawa aka ce an turo na corona don a kulle mu Allah sai dai su suka karba su fada mu da ba mu ba masu ma faɗi yawansa mun san kansa
to da aka bada wannan kudin nan kaga yahudi daya a kofar gidanka zai kulle ka sai danka sai wanda ka zaba sai matarka sai wanda yace maka shine malaminka rage wando ka zo masallacin su da daga wata rana sai zai hawo kowa wanda hannu da giya in kai alwala akwai wani abu giya giya mai kwa mai ko sun fada ko ba su fada ba ga larabci ga barna in ka ji gyaran wasali a guri so ne muka ce banza ne wayannan karatun su ba na gaskiya bane haka ce ya zaka ga gane ne sai to mu a kasar Hausa dan Allah cikin masu takawa akwai yar dori cikin masu takawa akwai bokaye to sai mutum yanzu ya ce maka ya dawo daga nefa aka zo ne sai ya ce sai aka je larabci ya zo ya ce matarka da aljanu guda kaza a jikinta ke idan kika hau sama kina ganin kin taba mafarkin kin hau bushiya ta ce ya ce aljanu ne ya ba ya kace a mata duka sai dai ku manta an ko ma sai suna jin larabci sai ma larabcin ka kana dukan matan mutane a ƙarya suka taso fu sai muka ce kun ga wannan tafiyar taso to kafin shekara biyar wani muka ce masa ya dan fudda aljanu sai muka ƙara haka zai kai ka kotu ba ku kuka yi ba kotun me zaka kai ba kai ba ne amin to wo dan mai ko bai karanta addini ba ba basira in ya zama mai fudda aljanu sai kai ga su rudu dudu dudu ai ba dole ai ba larabci ba dama larabci ya kai Abu Jahal ne ya kai Abu Lahab larabci Allah kara ma lafiya to wo mutum ba zai karanta addini ba dan musulmi a ce ya Fatiha ya kasa kaiwa ya girman kwabo